ayin ka kuskura ka shiga harkar bashi, duk abin da kake ka shiga harkar bashi da mutanenmu wallahi sai sun karya ka, na gaya ma gaskiya. Kudin zai tarwatse a hannun mutane kuma su samu su ki baka. Yanzu wani ya san kantinka ya ka karɓar maka shinkafa da gero da waye, ranar da ya samu kuɗi sai dinga kewaye kantin. Kai ka rufa masa asiri, ya zo gidansa an tashi ba abin da za a ci, ka bashi kwanan shinkafa ɗaya, ka bashi mai, ka bashi kaza, ji ya dafa, ya fidda iyalansa daga cikin abu. Ranar da ya samu kuɗin kuma sai ya zagaye, ba zai biya bashin ba kuma ya daina ciniki a gurinka. Kun bata kenan. Dama an ce in ka ba wa makocinka ko dan uwanka ko masoyinka bashin da ba zai iya biya ba, to kayi asara biyu. Kayi asarar kudin kuma shi ma kayi asararsa, don kun bata kenan, ba zai kara zuwa ba, ba zai kara neman ka ba, sai ta buya, ka kayi asararsa kuma kudin ba zai samu ba. Ka kai shi kara kuma a ce baka da mutunci abokin naka. Shi yasa bashi, mutane hanzu ba san hatsarin bashi ba. Wata ran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata hudu ba akan bashi, sai da kowa ya je biya bashin da ake bin sa, saboda ya ce duk wanda ake bi bashi bai biya ba in ya mutu ba zan masa sallah ba. Yace kai nawa kake bi na? Annabi yana nan ya ce ba zai ma sallah ba malam, wasa ne? Sai mutum ya ce kai nawa kake bi na, mu je in biya ka. Aka biya bashi malam, saboda kowa yana son annabi ya masa sallah. Da an zo da gawa ma abin da yake fara tambaya, akwai bashi a kanta? An ce akwai, ya ce sallu ala sahibiku. Sai daga baya ya ga sun fahimci abin, sun daina cin bashin. Sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce duk wanda ma ya ci bashin, Allahu akbar, in dai ya kasa biya a zo in biya, ya dawo kaina, ni zan biya. Wannan abin kamar sai kan kama an ba su lasisi kuma su je su ciyo din, amma kuma sahabbai duk da haka sun fahimci abin da annabi yake nufi, sai suka daina cin bashi. Wani fa ya zo da takobinsa ana yaƙi, can gashi ana ta gumurzu, ana ta fiffilla kawunan mutane, ana ta yaƙi. Sai ya zo ya ce ya Rasulullah, idan na shiga can gurin da ake gumurzun can aka kashe ni, ina za ni? Ya ce in dai ka fuskanta da kyakkyawan niyya aka kashe ka, aljanna za ka. Sai ruga da gudu sai ce tsaya, ana bin ka bashi sai an biya. Ko ka mutu ka yi jihadi, ka yi shahada, sai an tsaye da kai an cire haƙƙin mutane. Haka je ka ɗauko basu sukan mutane ka ce ka tafi jihadi, sai an biya mutane. Kun ga bashi yana da hatsari. Kuma yanzu mafiya basu sukan da ake cifa duk na rigima ne, na jin daɗi ne, na yin ƙatattun gidaje ne, na yin motoci ne, na ƙara walwala ne. Sai mutum a ce maka yanzu da saboda gudun bashi, bahaushe ya san hatsarin bashi, duk da yana ce amma yana tsoronsa, musamman mai ruwa. Yanzu kamfaninnika da bankuna sai ga suna tura maka a waya, shin kana son ka ɗau bashi? Wai kai ake nema da bashin fa. Za ka karɓi bashi, ruwan ba yawa. In kana so kai apply za a baka bashi, neman ake lalle sai an ɗora maka bashi, ko mai ruwa mara albarka. Ka ci bashin ya lalace, kuma su kuma suna bin ka bashi da ƙari. To mu yi taka tsantsan, mu kiyaye. Wadda haka in za ka ba da bashi sai ka yi taka tsantsan, ka yi a hankali, ka ƙi ba mutane, ku ɓata da su, ka ba su su ƙi dawo da shi. Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya fiye mana. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.